Fiye da mutane 100 rahotanni suka tabbatar sun rasa rayukansu, wanda galibinsu 'yan kasuwa ne, yayin da wasu fiye da 20 suka jikkata sakamakon wani hari ta sama da sojojin suka kai wata kasuwa ta mako-mako da ke kan iyakar jihohin Borno da Yobe. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa fiye da mutane 100 ne harin ya hallaka, yayin da wasu ke cewa adadin ya kai 200. Lamarin ya faru ne a kasuwar Jilli, wadda ke tsakanin ƙananan hukumomin Gubiyo a jihar Borno da Gaidam a jihar Yobe a ranar Asabar. Wani ɗan kasuwar ya ce an kai harin ne a yayin wani samame da sojoji da ke farautar 'yan ta'addan Boko Haram. Sai dai an ce harin ya kauce daga inda aka nufa, inda ya afka kan jama'ar da ke gudanar da harkokinsu a kasuwar. Ba su yi aune ba sai ruwan bama-bamai suka ji. Kasuwar Jilli na jawo 'yan kasuwa da masu saye daga yankuna da dama, ciki har da Gubiyo, Chuweram da Benishek a Borno, da kuma Gurgayya da Gaidam a Yobe. Wasu majiyoyi sun ce jirgin yakin ya kai hari na bin diddigin wasu da ake zargin 'yan tada kayar baya ne da suka je kasuwar domin karɓar haraji daga hannun 'yan kasuwa da kuma samun kayan abinci. Amma harin ya kasa cimma manufarsa, inda ya ƙare akan fararen hula da basu ji ba basu gani ba. Wani ganau ya bayyana cewa akalla gawarwaki 100 aka tattara a gurin, yayin da wasu da dama ke karɓar magani a asibitin ƙwararru da ke Gaidam a jihar Yobe. Mai ba gwamnan jihar Yobe shawara kan harkokin tsaro, Birgeriya Janar Abdulsalam Dahiru mai ritaya, ya tabbatar da faruwar lamarin, amma ya ce lamarin ya faru ne a cikin jihar Borno. A cewarsa, ya yi magana da shugaban karamar hukumar Gaidam, wanda ya sanar da shi cewa ƙauyen Jilli yana ƙarƙashin karamar hukumar Gubiyo a jihar Borno. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Amnesty International ta tabbatar da mutuwar fiye da mutane 100, inda ta yi Allah wadai da wannan harin. Daraktan Amnesty a Najeriya, Malam Isa Sanusi, ya ce abin takaici ne yadda sojojin ƙasar ke kai hari da sunan kuskure, duk da cewa sun sha kai makamancinsa a baya, amma ba sa gyara kuskurensu. Rundunar sojin saman Najeriya dai ta ce ta yi nasarar hallaka 'yan ta'adda a harin da ta kai a yankin na Jilli, ko da yake bata ce komai ba dangane da fararen hular da suka mutu. Ba wannan ne dai karo na farko da rundunar ta saba kai hari da ke karewa kan fararen hula, wanda ke janyo asarar rayukan al'umma masu yawa ba.